لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا أنت أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا أنت أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد Allah ka tsine mararara albarka, Allah ka ɗebe mararara albarka, Allah ka ƙasƙantar da rarara, Allah ka wulaƙantar da rarara, Allah ka ɗaiɗaitar da rarara, ya Allah ka tozartar da rarara, ya Allah yanda rarara yake so ya tozartar da shugaban ƙasar Nijar, Allah ka tozartar da shi. Ya Allah yadda rarara yake so ya ƙasƙantar da shugaban ƙasar Nijar, Allah ka ƙasƙantar da shi. Ya Allah yanda rarara yake so ya walaƙaitar da shugaban ƙasar Nijar, Allah ka walaƙantar da shi. Ya Allah ka ɗebe masa albarka, ya Allah ka walaƙantar da shi, ya Allah ka ɗaiɗaitar da shi, ya Allah ka tozartar da rarara, ya Allah ka sanya masa bala'i a cikin rayuwarsa, ya Allah ka sanya masa musiba a cikin rayuwarsa, ya Allah ka darkake shi darkakewa kamar yadda ka darkake Fir'auna, ya Allah ka ƙasƙantar da shi ka walaƙantar da dukiyar da yake samu kamar yadda ka walaƙantar da dukiyar Ƙaruna. Allah ka sanya wa rarara musiba a cikin abin da yake ci, Allah ka sanya wa rarara musiba a cikin abin da yake sha, Allah gidan da rarara yake kwanci Allah ka sanya masa musiba, motar da rarara yake hawa Allah ka sanya masa musiba a ciki, ya Allah ruwan sha da yake sha Allah ka sanya masa musiba a ciki, tuhahin jikinsa Allah ka sanya masa musiba, jirgi da yake shiga ya shiga mota ya kutsa ce ne a wurin tarurrukan shegantaka na badala Allah ka sanya masa musiba a cikin wa'annan abubuwa bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram Allahumma inna nad'uka Allah wa nad'uka ar-Rahman wa nad'uka al-Barr ar-Rahim wa nad'uka bi asma'ika al-husna kullaha ma alimna minhu wa ma lam na'lam ya Allah muna roƙonka sarkin sarauta Allah kai ne kacce a roƙe ka kana karbawa ya Allah muna roƙonka matsayin mu bayonka waɗanda muka yi imani da kai muka yarda da cewa kana amsawa ya Allah ka kaskantar da rarara Allah ka walakantar da rarara Allah ka jema gema rara bakin da yake cin mutuncin bayo Allah da shi ya Allah ka daidaitar da bakin da rarara yake cin mutuncin mayyan mutane da shi ya Allah ka wallake makoshin rarara da yake cin mutuncin mayyan mutane da shi ya Allah ka kaskantar da shi Allah ka walakantar da shi Allah ka daidaitar da shi Allah ka tozartar da shi Allah ka sayya masa ciyan da ba a warkewa Allah ka sayya masa ciyan lamisasa ya Allah ka tozartar da shi kamar yadda ka tozartar da al'ummomin da suka tozartar da addini a gabaninmu ya Allah ka kaskantar da shi ka wulakantar da shi ka maishe shi da lalar siffa kamar yadda ka maida waɗanda suka shuɗe a gabaninmu da lalar siffa waɗanda suka kishin magana ka ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram dukkan wanda yake darme mararara gindi a cikin wannan al'amari Allah ka kaskantar da shi dukkan wanda yake jin daɗin abin da rarara yake yi Allah ka wulakantar da shi dukkan wanda ke murna akan abin da rarara yake yi Allah ka daidaitar da shi dukkan wanda ke bada goyon baya ga abin da rarara yake yi Allah ka wulakantar da shi dukkan wanda ke bada shawarwari da waɗanda suke ɗaukar dukiyoyi su miƙa domin su ga rarara ya ci mutuncin shugabannin ƙasar Nijar Allah ka tozartar da su duk inda suke Allah ka kaskantar da su na bayyana da na ɓoye na cikin gida da na waje jaffata da baƙar fata dukkan wanda yake goyon wannan abu da rarara yake yi ga shugabannin ƙasar Nijar ya Allah Allahumma alayka bihim Allahumma alayka bihim Allahumma alayka bihim Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim
nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram Allahumma inna nad'uka Allah wa nad'uka ar-rahman wa nad'uka al-barr ar-rahim wa nad'uka bi asma'ika al-husna kullaha wa sifatika al-ula ma alimna minha wa ma lam na'lam ya Allah kaga wannan bawa Allah mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ya zo Niger domin ceton ƙasar Niger al'umman Niger sun raida 100% sun goyi bayansa amma akwai miyagun mutane turawan mulkin mallaka da karnan farauta 'yan siyasa da karnan farauta mawaka da karnan farauta 'yan siyasan malamai waɗanda suke haushi a bayan wannan al'amari domin su gai sun maida wannan al'amari baya Allah mun gama ka da su Allah mun gama ka da su ya Allah makiyan shugaban ƙasa Abdurrahman Chani na bayyana da na boye Allah ka karya masa ya Allah makiyan shugaban ƙasa Abdurrahman Chani na bayyana da na boye Allah ka karya masa jaffata da bakar fata Allah ka karya masa na cikin gida da na waje Allah ka karya masa ya Allah ka tsare sa gabansa ka tsare sa bayansa ya Allah ka tsare sa damansa ka tsare sa hagunsa ya Allah ka tsare sa samansa Allah ka tsare sa ƙasansa Allah ka kare mu da shi daga sharrin masu sharri turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da karnan farauta mawaka da suke kai kawo suna haushi a cikin wannan al'amari bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram wannan ƙasa ta mu ta Niger mai albarka Allah ka tsare mu na ita Allah ka taimake ta Allah ka daga tutar ƙasar Niger Allah ka zumbugo arzikinka a ƙasar Niger Allah ka taimaki ƙasar Niger da wadatarka Allah ka taimaki ƙasar Niger da arzikinka Allah ka taimaki ƙasar Niger da kwanciyar hankalinka Allah ka ainihin fitar da ƙasar Niger daga makircin da turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da karnan farauta 'yan siyasa da suke shiryawa ƙasar Niger kai ne kace innahum yakiduna kaida wa akidu kaida kai ne kace wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin ya Allah duk wanda yake kulla ma ƙasar Niger makirci Allah ka kulla masa makirci ya Allah duk wanda yake kulla ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani makirci Allah ka kulla masa naka makirci bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله يا أخوة مسلمين masu albarka yau muna ranar talata 12 ga wata na ainihin wato Sha'aban wata na musulunci hijira 1446 ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 11 ga wata na 2 Fevrier miladiya 2025 ƴan uwa musulmi masu albarka dama kun san da mun rige mun faɗa muku wa in uttum uduna duk inda rarara ya dawo mu ma za mu dawo lokacin da duk ya kuskure yayi waka ɗaya to mu kuma za mu yi addu'a ɗaya a kan shi sai a zuba da mu da shi a gani kuma ina kira ga dukkan al'ummar ƙasar Nijar na cikin gida da na waje kada ku yi baƙin ciki da abin da irin su rarara suke yi ga manyan mutane dama ƙasƙanci da walaƙanci da ƙarshen rayuwa da tozarci yana ƙarewa na ga lalakun mutane cikin irin wannan hayya ana fahimta abin da nake kira a al'ummar musulmi shine lokacin da duk za ku mai san masa martani kar ku sa ma'aihiyarsa a ciki kar ku sa shugabannin Najeriya a ciki kar ku sa Najeriya a ciki amma ku sa duk wanda ke ɗarme masa gindi a cikin al'amarin da duk wanda yake jin daɗin abin da ake yi da wanda yake iya hana rarara bai hana ba duka ku sa su a cikin addu'a ku yi addu'a ta kaskanci da walakanci Allah ya yi alƙawalin karɓa mu duk wanda aka zalunce shi rarara ba a zalunce shi da komi ba rarara ba shugaban ƙasa na ba rarara ba prime minister na ba rarara ba ɗan majalisa na ba rarara ba kansila na ba rarara ba sarki na ba rarara ba hakimi ne ba bai da wani matsayi a cikin Najeriya katon kaddara na mawaƙi ɓartayayye wanda uwa ta hita da baya gari wannan shine matsayin shi kawai ana ganiya da haka bai da wani matsayi wanda za a faɗa a cikin Najeriya da haka bai da haƙƙin da zai magana akan shugabannin Nijar da haka hayya gare ku tahi tsaye ku ci gaba da addu'a kar ku zubda makamman faɗa kar ku ɓaci kowa duk wanda ya yi mummuna abu ga ƙasar Nijar ku mai mummuna addu'a a zuba a gani da mu da su wane ne zai zuwa yin nasara assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh